Oga, na wannan lemun ka gama da shi? a ban gama da shi ba. Ka cika cin tsiya da Allah. Ni ma ban ci abinci ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka zuwa. Barka dai. An wani lafiya? Lafiya lau. Ya gajiya? Ya aikin da Alhamdulillah ya harkoki. lafiya lau. Barka zuwa. Ni za a bada. Yawa ni jami'in tsaro ne na ƙasa. Na zo nan ne saboda in kasa in tsare saboda irin gargaɗin iskan nan masu zuwa suna sayan maganin mura su da suna shaye-shaye shi. To shi ne na zo in kasa in tsare domin in kama irin wannan mutane. Na'am. Saboda haka abin da nake so da kai ka bani haɗin kai. Na'am. Shi ne nake bukata. Insha Allah ranka idan zaka samu haɗin kai 100%. Akwai wurin zama a cikin. Insha Allah. Bismillah. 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 Barka zuwa da hanya. Ƙarya ne wallahi kai wannan gayan ni zai yi wa rashin mutunci to shi kenan ka bar shi Babanka. duk iskancin shi wallahi Allah ya fi shi ai mu zai nuna wa iskanci in iskancin ne waye bai san ni ba a Lagos Babanka ya kai daga ina haka lafiya ko? ai wani gaya ne wai zai raina mun hankali Ankar dai ankar babanka ankar. ankar din ne ba wani ankar ka je Lagos ka tambaya ka ce waye a fanka din inna A fanka. wallahi ka je Lagos ka tambaya ka ce waye a fanka din inna Ankar ne, Allah wallahi ankar. ba wanda bai san iskanci na ba a Lagos Na sani, na mu sani. iskancin mu da muka yi shi ne lafiya Ankar, ankar. a kasan gada waye bai san mu ba Ankar, kai ankar. wani zai ga wai zai hada ni da yan sanda to ya je ya hada ni da yan sanda Ankar. Allah wallahi kai su waye gwamnatin duk ba da mu take amfani ba take cin mulki Ankar. ka gane ka bani totalin guda daya ka bani kodin guda biyu ka bani esiflan guda daya ka bani ne sunan maganin nan ka bani guda daya shi ma har ya ba da lafiya me ba yalla bai dan Allah ka Na ji komai ai. No, Ci gaba da aiki na kuma, ga ya mu roka. ba. Me za ka gaya mu? yalla bai A kunne na ka faɗa komai saboda haka na. yalla bai ko nan kwana ba ka fara ba ni malamin makarantar islamiyya ne kaga kaina yalla bai kaga Ka kaina adana komai za ka yi bayani. Hello? Kuna ina ne? Ina kyau din nan da gaba na shiga. Ku zo da motan wurin. Ki sauri da.